Jama'a barkanmu da warhaka. Zainab mai agogo ke tare da ku a cikin labarin ba a san macito ba, wanda gajeren labari ne daga alƙalamin Zulai Sabitu. Bismillahirrahmanirrahim. Tsugunne ba ta ƙare ba. Shiru na yi ina nazari da tunanin abin da zai faru a nan gaba. Domin a daidai wannan lokacin duk kaina ya ƙulle. Kwanyata ta gaza yin nazari. Babu abin da nake jin zan iya yi a halin yanzu. Duk da kuwa tsawon lokacin da na ɗauka, ina zaman jiran wannan rana. Ga takardar admission ɗina ta fito, amma kash bana ɗaya daga cikin ɗaliban da aka ba wa damar yin karatu a ɓangaren likitanci. Rufe idona na yi, hawaye yana zubo min, raina yana ci gaba da yi min ƙuna, domin a kan idona rayuwata da duk wani albashin da na ci don ganin cikar burina ya ruguje, kuma ba ni da ikon yin wani yunƙuri a kai. Idona na sake rufewa a karo na barkatai, kamar dai wannan ita kaɗai ce mafita. A take na fara tunanin abin da ya faru tamkar wani faifan CD. Ni ɗaya ce a wajen iyayena. Mahaifina ba shi da wani ƙarfi, saboda samun abinci 3 a rana ma wuya yake yi mana. Duk da haka bai gaza wajen ganin na sami ilimin addini da na zamani ba. A lokacin da na cika shekara 9 a duniya, a lokacin ne kuma dare ɗaya mahaifiyata ta tashi da ciwon ciki. A cikin wannan daren, duk wasu magani na gargajiya mun bata, amma abin ya ci tara. Kamar ma ƙara mata cutar ake yi. Cikin kuka da rasa yadda za mu yi na ce da mahaifina, Abba, don Allah ka tashi mu kai mama asibiti, domin dai wannan cutar ƙaruwa take. Shi ma tashin hankali ne akan fuskarsa. Damuwa duk ta yi mana yawa. Ya ce, Maryam, ba ni da isasshen kuɗi a hannuna, kuma kin san ba wani kula mu za su yi ba. Ci gaba na yi da kukan. Duk da ba mafita ba ce na ce, Allah zai mana magani. Mu tafi asibitin, ai ba za mu zuba idanu muna kallon ta ba. A haka muka ɗauke ta zuwa asibitin gwamnati. Wani kallon rainin wayo nurses ɗin suka watso mana. Kamun su tambaye mu kuɗi domin duba mama. Tashin hankali wanda ba a saka masa rana. Naira 500 ce kaɗai a jikin mahaifina. Juyin duniya daban baki daban haƙuri. Babu wanda ba mu yi ba. Da kuma alƙawarin samar da kuɗin bayan sun ceci rayuwarta. Sai dai kuma ƙiƙam suka ƙi. Ina ji ina gani, a kan idona mahaifiyata ta ce gagarin kunan. A ranar na yi kuka har na gode wa Allah. Tun daga wannan rana, na ɗauki alƙawari da kuma cin burin zama babbar likita, wadda za a yi alfahari da ita ko don na ceci rayuwar wasu. Haka na dage da karatu babu ji babu gani. Duk da makarantar gwamnati ce, amma a koda yaushe ina samun sakamako mai kyau, har wannan rana da nake gab da cikar burina. Amma komai ya tarwatse ina ji ina gani. Sai dai kuma ba a san macituwo ba sai miya ta ƙare. Tashi na yi daga zaman dirshan ɗin da na yi ina kuka a kan rayuwata. Na kwashi takarduna na bar wajen. Ban zame ko ina ba sai wata ƙungiya mai zaman kanta. Domin kuwa na samu tabbacin suna ɗaukar nauyin karatun ɗalibai masu ƙwazo, marasa galihu. Ba ni da gata sai Allah, sai wannan ilimin da na ɗaura raina da kuma burin cin magaci. Bayan dogon nazari da wasu tambayoyi da na amsa, haka na nufi gida da addu'a da kuma yaƙinin son cikar hadafina. Ashe tsugunna ba ta ƙare ba, tagumi zaman jira. Hakika iska na wahalar da mai kayan kara, domin dai zaman tsammani nake yi ba ni da tabbas. Ina cikin wannan tunanin, 'yar wayata ta ɗauki ruri. Cikin sauri na ɗaga. Wani irin ihu na ƙwalla, tare da ɗaga hannuna sama. Ina mai yin hamdala ga Ubangijina, domin tabbas haƙata ta kusa cimma ruwa. Nan na fara haɗa kayana domin tuni na fara hango kaina da farar riga irin ta likitoci. Babu abin da zan yi a halin yanzu da ya wuce jajircewa, domin abin nema ne ya samu. Haka na fara karatuna cike da himma da ƙwazo. Zafin rana baya damuna. Duhun dare baya hana ni yin abin da ke gabana. Rashin lafiya ko gajiyawa duk ba sa gabana. Nakan mance da wani abu wai shi barci, ko kuwa ƙulla wata alaƙa da koma wane ne. Kishirwa ko yunwa ba sa gabana, domin ina da wani abu mafi muhimmanci a wannan duniyar. Shi ne yin karatu babu kama hannun yaro. Yau ita ce rana mafi kyau da daraja a gare ni. Bayan shekaru ɗaya bayan ɗaya har guda 7 da na ɗauka ina karatu. Ga ni tsaye a gaban dubban jama'a, ga alƙalai, kowa da abin rubutu a hannunsa. Can na hango mahaifina da murmushi akan fuskarsa.
Ɗaya daga cikin alƙalan ne ya ce, ina taya ki murna Dr. Maryam. Allah ya baki ikon cika alƙawarin da kika ɗauka. Take na ga duniyata ta fara juyawa. Hawaye ya wanke fuskata. Da gudu na rungume mahaifina tare da fashewa da kuka. Kukan farin ciki nake yi. Alhamdulillah, Allah shi ne abin godiya. Sadaukarwata da duk wata himmata ba su tashi a banza ba. Yau ne Maryam na cika burina. A yanzu zan kuma cika alƙawarin da na ɗaukar wa mama a kan gadonta na mutuwa. Mama, na yi miki alƙawarin zama sanadin tsayar da hawayenki da kuma hawayen kowace uwa domin sai na zama likita. Murmushi ta yi kafin kuma ta rufe idanunta na har abada. Mai sauraro, za mu so jin ra'ayi ko sharhi akan wannan labari.